بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان قريب. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم رانر ثلاثة ita ce rana ta biyar ga watan Shawwal hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 wanda ya daidai da 25 ko ga watan hudu miladiyar rayuwar annabi Isa ibn Maryama in sahha 2000 da 23 gama wannan wuri mafi albarka masallacin da ake wa laƙabi da masallacin Alhaji Yusuf Alhaji Bashir Alhaji Muhammad Bashir da ke nan Zaria Road a Rigasa karamar hukumar mulki ta Igabi a jihar Kaduna Nigeria a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala munasaba na wazin goren sallah wanda kungiyar jama'atu izalatul bid'ati wa iqamatus sunnah wannan kungiya mai albarka wacce margayi Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya ya kafa Allah ya gafarta masa babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya masa rahama iyayen mu naiwa Allah ya tausaya musu Allah ya yafe musu shugabannin mu tun daga ƙasa har kan mamun masallacin nan Allah ka hada mu gidan aljanna Allah ka haramta mu wutacin naman jikin mu an ce zamu yi magana ne akan alamu na tashin alkiyama wato ashratus sa'a kalma ta ashrat
jam'i ne na shartu a larabci ana kiranta alama wato alama ce haka ita ma as-sa'a yusamma bi ayyi juz'un min ajza'il layl wan nahar ana kiran kowani yanki daga cikin yankin dare da yini akan kira shi amma huwa ismun min asma'il qiyama suna ne daga cikin sunaye na tashin alkiyama to nassin alqur'ani ayoyi sun fi buhurridi wanda Allah madaukakin sarki ya magana akan alkiyama da tashin kiyamar da alamomin alkiyama idan muna karanta alqur'ani zamu ji subhanahu wata'ala yana cewa ata amrullahi fala tastajilu ata amrullahi fala tastajilu subhanahu wata'ala amma yushrikun iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim Allah subhanahu wa ta'ala yace ata amrullahi al'amarin Allah ya zo jama'a ga alkiyama ne fala tasajiluhu kada ku yi gaugawa subhanahu wa ta'ala sarki ya tabbata ga Allah madaukaki amma yushrikuna baran abin da muke hada Allah da shi baran abin da suke hada Allah da shi iqtaraba linnasi hisabuhu hisabun mutane ya kusanto wa hum fi ghaflatin mu'riduna mutane sun gafala sun bujire wa dokokin Allah sun bujire wa dokokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqtaraba linnasi hisabuhu iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar alqiyama ta kusanto tunda wata ya dare ya tsage ya rabu gida biyu Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku inna zalzalatas sa'ati shay'un azim lalle girgizan alkiyama al'amari ne wanda yake mai girma yan uwa al'ummar musulmi malamai suka ce kiyaman nan ta kasu kashi biyu ta kasu kashi biyu wasu malamai suka ce ta kasu kashi uku wannan alkiyamar ta kasu kashi uku akwai kiyamatu sughra akwai kiyamatu wusta akwai kiyamatu kubra kiyamatu sughra ita ce mutuwa domin man ma ta kamat kiyamatu hu duk wanda ya mutu alkiyamar shi ta riga ta tsayu akwai kiyamatu wusta kiyama ta tsakiya ita ce mutuwar karni duk wanda ya shekara 100 ya mutu ya mutu ko bai mutu ba ya mutu domin yanzu samun yan shekara 100 a anguwa abu ne mai wahala iyaka wani kakansa talauci ya ishe shi furfura ta rutsa shi ya kara mai shekara 40 ya ce baban maman su ma yanzu shekara 123 Allah ya kona mai ƙarya wahala ce kawai mala mutane suna an san kebura ne kawai mala au sagiran au kabiran au babila au ababila yanzu ba karamar sallah ce ta wuce ba to wani tunda ya ci nama da karamar sallah sai babban sallah tun ba ni ikon Allah ba sai dai in kwanan wata gafiya ce ya kare a gidansa aka make ta da tabarya shi da cin nama ba dole kaga mutun ya sukurkurce ba to duk mutumin da ya shekara 100 kiyamarsa ta tsayi sai kiyamatul kubra ita ce babban tashin alkiyama da Allah zai ce to ya isa haka kowa ya tashi kowa ya tashi nayi kira kuma dole kowa ya amsa malamai suka ce sugurar taka su kashi uku akwai wadanda suka riga suka faru alamomin tashin alkiyama sun riga sun faru akwai wadanda yanzu suke faruwa wasu sun faru sauran nanan akwai waɗanda ake jiran faruwarsu nan gaba alamomin kiyama
suna da yawa akwai masu kyau akwai marasa kyau yawa kar wani yazo yace duk abin da annabi ya faɗi cikin alamomin tashin alkiyama akwai marasa kyau akwai mai kyau akwai marasa kyau domin daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa antaral khuffata al-urata al-alata ri'a shay yatatawaluna fil bunyan za ku ga matsiyata talakawa masu yawo ba takalma suna gasar gina benaye yana daga cikin alamu na tashin alkiyama yawan gine gine to Allah zai baka wadata ne alramma ka zo na gidan jinka kaga ba zai yiwu ba Allah ya dace da mu yan uwa al'umar musulmi kamata yayi ni da kai da mu da ku da kowa mu tambayi kawunan mu dangane da wannan maudu'i da zamu tattauna akan sa na alamomin tashin alkiyama kowa yayi kansa karatun tanatu ya tambayi kansa man khalaqani wa ya halice ni ya tambayi kansa limadha khalaqani dan me Allah halice ka nauku ka tambayi kanka man anta aw man ana ni waye kai waye tambaya ta hudu ka tambayi kanka aina ana a ina nake kai ma ina kake tambaya ta biyar ila aina asiru ina kuma muka dosa kowa ya tambayi kansa waye halice shi Allah domin shine Allahu khaliqu kulli shay Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil Allahu khaliqu kulli shay'in Allah shi halice komai duk abin da ke doron duniyar nan Allah halice shi huwa ala kulli shay'in wakil sai nabiyu limadha khalaqani ka tambayi kanka dan me Allah ya halice ka dukkan mun nan Allah ya halice mu ne ba dan komai ba sai dan mu bauta masa wa ma khalaqatul jinna wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allah ya ce ba mu halice jinsin aljani da jinsin mutum ba illa liya'budun ay illa liwahidun fa ce mu kadaita Allah da bauta tambaya da zamu yi wa kanmu na uku man ana kai waye to kai dan annabi adamu wanda da baka lam yakun shay'an mazkura halati ala linsan hal ata ala linsani hin min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura Allah yace ashe wani zamani bai zo wa dan adam ba hin min ad-dahr wasu malamai suka ce shekara 40 ne ko da Allah lati annabi Adam sai da Allah ije shi shekara 40 lam yakun shay'an mazkura bai zama wani abu abin ambatawa ba tambayar da zaka yi wa kanka na hudu aina ana a ina kake to kana nan gidan bauta ne ita ce duniya gidan bauta ne lahira kuma gidan sakamako ne ila aina tasiru sanan kuma ina ka dosa ina ka dosa abubuwa guda uku suna da sauki lokacin da kake da rayuwa amma idan ka mutu kuma ba abin da yake su wahala ruwan sha yana da sauki ko kafuri ka kwankwasa mai kace samu ruwa insha zai baka nabi inuwa ko kofar coci ne inde da bishiya kaje ka dan baje kana shan iska ba mai ta da kai sai na uku hanya yanzu wani in aka tashi daga nan sai ya in ya ga dama ga layuka nan sama da 10 duk inda ya bulle zai je gidansu to amma wallahi alahira unguwa biyu ci fariqun fil janna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'i fariqun fil janna wasu bangarorin aljanna suke Allah ka sa muna cikin su wa fariqun fis sa'ir wasu kuma bangarorin wuta suke Allah ya sa ba ma ciki abubuwa guda biyar suna gaban dan adam masu wahala da hatsari kuma ba makawa kowaye kai sai ka riski waɗannan abubuwa guda biyar abu na farko ita ce mutuwa zan mutu zaka mutu za mu mutu za ku kowa sai ya mutu kowaye kai wallahi sai ka mutu ko kana so ko baka so zaka mutu nasi ne na alqur'ani Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa kullu man alaiha fan duk wanda ke doron duniyan nan fan ya kare ya gama kowaye kai ba halin gudu
قل ينفعكم الفرار قل ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل يا مسلم ينفعكم الفرار بدو بازي أمبانيكم إن فررتم من الموت أو القتل إذا كنت قجي ومتوا كوتسا وإذا لا تمتعون إلا قليلا ونن دونير بذاك جدادية أتشنت با سيئنك دان قل إن الموت الذي قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم قل يا موسى إن الموت الذي تفرضون منه متور دعك وجي وجي با سان هدوا فإنه ملاقيكم سي متور تارسكيكم ثم تردون إلى علم الغيب والشهادة أما يرد موزوها كمسا نمبا ينادى بوهي في ينبئكم بما كنتم تعملون يبام الأبارة عبد مكسن شيء من أي كتاوى أينما تكونوا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا إن دكوك كسن شيء يدرككم الموت سيموتوا تارسكيك ولو كنتم في بروج مشيدة كوكونا تشنغانوا تتمادة كرابا إن كرياني جيكة تنبيساني أباتا تشنغانوا idan ƙarya ne je ka tambaye Alhaji Umar Musa Yar'adua a cikin kabari idan ƙarya ne je ka tambaye Stella matar Obasanjo a cikin kabari za su baka labari wasu matara ba su isa su hana mala'iku aikin su ba walau kuntum fi burujin mushayyada yanzu ba zabe aka yi ba na rantsa da Allah kafin a rantsar da su Allah kadai ya san waɗanda za su mutu shekaran jiya dan majalisa ya mutu a Taraba shekaran jiya zababban dan majalisa sanata a Borno ya mutu Allah kadai ya san margaya waɗanda za su riga mu. Mu kun san saboda wa'azi akwai sauran lokaci in Allah ya da. Waccan tenuwar fa zabe aka yi na gwamnoni ana cewa gwamnan Koji ka ci zabe kawai ya mutu. Ko ba yi ba. Ai ko a Koji an yi zabe. An sace baki da lebe rantsuwa ta rantsuwa za yi a kebe. Rayuwa ta yanka tube kuma ya tafi ba da jiniya ba. Gashi dai his excellency eh mai girma gwamna ne amma haka aka raka shi kabari ba da me ba da jiniya ba kuna gani kaman wasa ni poli ne nan da kuke gani na zaune akwai wadanda za su riga mu gidan gaskiya cikin wadannan zababban ai addu'a muka yi ya Allah duk wanda muka zabe sai zame mana bala'i Allah ya saka bar rantsar da shi ya mutu wanda bai ce amin ba shi ma Allah ka hada da shi Allah kai mana gafara to ƴan uwa al'ummar musulmi abu na biyu akwai tambayar kabari ko waye kai sai ka amsa wannan tambayoyin na cikin kabari Allah yake cewa alam naj'alil arda alam naj'alil arda kifata Allah ya ce ashe ba mu sanya kasa ta zama tattara ba suwa dawa haya wa amwata da rayayyu da matatu mu masu rai akan kasar muke budumbudumin mu idan ka mutu kuma cikin kasar za a shigar da kai to akwai tambayoyi za a tambaye ka waye ubangijinka waye annabinka me ya alƙiblarka duk wanda ya sake aka je kiyama Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi waye annabinka to wallahi masu jin waka gwaninka a waka shi sunan shi zaka kira yanzu kai kiyama ta tsayu mutuwa ta riske ka akai ka kabari a ce man rabbuka ka ce rara tabdija ko a ce man rabbuka ka ce gwanja kabdija ai ko mala'iku za su yi gwanja da kai wallahi gwanjo ma za su yi da kai wallahi Allah ka gafarta mana abu na uku akwai auna ayyuka za a auna aikin kowa ونضع الموازين القسط اليوم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين الله يتي ونضع الموازين القسط زام الدور معونين عدلتي اليوم القيامة أرانا تاشن القيامة فلا تظلم نفس شيئا بدأ مزالين شرعي دكوما يبا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها دو وندا كزالين تشي دي دي دقوا يجيرو تسيكا زومان دشي
kuma zuwan ba irin zuwan abin da ka dauka ba mu za mu zo da shi inji Allah subhanahu wataala kai nauyin zunubin zaka taho da shi mutum ne ya saci waya yana ga ya ci banza ko to ranan alkiyama duk wayar da akai amfani da ita a duniya he ka zo da ita aka domin annabi Muhammad yace Allah bai taba halittar abu mai wari da nauyi irin zunubi ba tun daga bakin kabarinka har gaban Allah sai ka zo da wannan abin in akwai wadanda ka koya musu sata hada da nauyin nasu liyahmilu awzarahum kamilatan liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yasirun suratul nahl Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama zasu dauki tabbas ba sai da Allah ya tabbatar zasu dauki nauye nauyen zunuban su ranar tashin alkiyama wa min awzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm tare da zunuban wadanda kuka batar da su bighairi ilmin ba tare da sani ba Allah ya ce ala ku saurara sa'a ma yaziruna tur da abin da zaku dauka na kayan nauyi الذين كذبوا بلقاء الله كان خسر الذين كذبوا بلقاء الله حقيقة ودن دسك قريتا حدوا دع الله سنيا أسارة حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم على ساء ما يزرون الله تكاد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة هل لوكا تند الكيامة ذات زومس قالوا بغتتن كوزم بس شريابا قالوا سيكا جسنا چوا يا حسرتنا يا حسرس على ما فرطنا فيها أكان أبين دسكي سكتشي أكي وهم أنن دنيا وهم يعملون أوزارهم سنة لو كدا كاين زنبانس تندى قباج انقبري هر قبان الله على ظهورهم الله يأتي على ظهورهم أكان قدام بايس يوم أواء الأمر مسلمي وفس كان شوانا أبو نأوكو دي قبامو أبو نأو دشيني الصراط أكوي ما كان يسأل لكي سرائي وانن كوائي كي والله دومن رنسوا الله وإن منكم إلا واردها وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا وإن منكم أي لا أحد منكم بعد ذلك تشنكو إلا واردها سيا غنغرا تكن سرادي كوايش مسرات إن سكرانا كسر سلوا جهيم هاوية سعيرة هدما جهنم كان على ربك حتما مقضيا وبنجي يا زرتر يا هكنتا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا ثم ننجي الذين اتقوا زام تصير ده ما ستقوا ودن سكا جي صوران الله ونذر الظالمين فيها جثيا زام بر الظالمين ا cikin wutar agugurfani Allah ya sa ba ma cikin su yan uwa abu mai hatsari na biyar da ke gaban mu shine fa maganar aljanna ko wuta ita aljannan nan Allah ya tattale ta ne dan masu jin tsoron sa ita wutan nan Allah ya tattale ta ne dan kangararru waɗanda ba su jin tsoron Allah tilkal jannatul lati nurisu min ibadina tilkal jannatul lati nurisu min ibadina man kana taqiya tilkal janna waccan aljanna التي نورس من عبادنا وتبكي قادر دعيت قبائم ممن كان تقيا وأندسكي ما ستورا الله اللهم اجعلنا من المتقين وتنن دع الله مدوك تشنسركي يكي تيمنا قرقدي أكانتا بسهرش عن نبو محمد صلى الله عليه وسلم الله ياتتليتني دنكا قررو فاجري ودندسكي سابان الله سبحانه وتعالى إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون إن المجرمين للي ينجزكا دومن المجرمين ينجزكا الله يكي مغانا كوي إن المجرمين
في عذاب جهنم خالدون سوء اتشن وتر جهنم ايكي موسى عذابا كما عذابر سنا ما سجوا وما الله ككاري موسى الله ايكي لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون لا يفتر عنهم لا يخبب عنهم الله تباب سوجي با زا سوكا كاموسو اتشن وتر با وهم فيه مفلسون مبلسون با وانا عبد ذا سجي اندي اجد وتني دغ بلاي سي مصيفه الله ككاريمو الله كتريمو ان اول عمر مسلمي على مومن تاشن القيامه سنا ديوا منشي كشي بيوني اكوي قنانا اكوي منيا قنانن سن كس كشي اوكو اكوي قرم تاشن القيامه ايتشي متوا تبيو ايتشي متوا قرني yanzu ba wani wanda ya zamani da Sheikh Usman bin Fodway ba shi a ce an samu wanda ya zamani da Sheikh Usman dan Fodiyo ban san shi ba kun ba anan ba ko san kota ba za a samu ba duk sun koma ga Allah subhanahu wataala kaga karnin su ya wuce to sai kuma mutuwa ta uku ita ce tashin kiyama ta asalin to daga cikin alamomin tashin alkiyama abu na farko aiko annabi Muhammad alama ce ta tashin alkiyama domin annabi ya ce bu'istu ana wasa'atuka hataini annabi ya ce an aiko ni da tashin alkiyama kamar waɗannan yatsun guda biyu haka annabi ya yi ishara tsakanin manzon Allah da tashin alkiyama ta zarar kamar wannan yatsan ne da wannan yatsar inji annabi Muhammad alama tashin alkiyama na biyu wafatin annabi Muhammad mutuwar manzon Allah alama ce ta tashin alkiyama علامة تتاشن القيامة علامة تأوكو بود بيت المقدس كوايا غني أنا كم بابا تاوى دي أما دي هريانزو مسلمين دي تتشوى بيت المقدس علامة تتمي تتاشن القيامة أبو نودو بينر بتنتنو الجمع زيو يا kawai ka zo ka kafa benci ko ka sa kujera ko ka shimbuda tabarma ka zauna a waje kafin ka tashi daga inda kake zaune ko baka raba mutane fada ba sai ka raba kaji in ko baka raba kaji ba he wani rago ya tunkuyi wani ko kare ya biyo wani fitina gabas arewa yamma kudu ko ina bala'i mata a cikin gida fada matsa a waje fada wasu fara masallaci yan bindiga su kai hari kidnappers informers haya killers ga bala'i nan iri daban-daban Allah ka gafarta mana abuna hudu mutuwar sayyidina Umar kashe sayyidina Umar alama ce ta tashin alkiyama kashe sayyidina Usman alama ce ta tashin alkiyama كشف سيدنا علي علامة تتاشن القيامة نبيار ياجن سنفيني ياجن نهار واندا كشف عبد الله بن الزبير صحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم كي كشف كشف من يمالوما نندك أنا يدى علامة تتاشن القيامة شيخ جعفر محمود آدم تقبل الله شهادته ran juma'a sallar asubahi yana limanci yana fadin la ilaha illallah muhammadur rasulullah da sifika a wuyansa du makwabta ba wanda bai ji kalmar shahadar malam Sheikh Ja'far Mahmud Adam alama ce ta tashin alkiyama kashi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zari alama ce ta tashin alkiyama Sheikh Umar dan Mesi ya Sokoto alama ce ta tashin alkiyama a dinga bin malaman sunna ana kashe su alama ce ta me ta tashin alkiyama sai bayyanar annabawan ƙarya bayyanar annabawan ƙarya yanzu kwanan nan ma an samu wani ya bayyana a Kano haka kawai mutum talauci na rutsa shi ko talauci ya rutsa wata sai ta zo ta ce billahi allazi la ilaha illa waje annabi ya zo sun ci shinkafa da wake tare Allah ya tsine wa mai ƙarya ko me ya hada annabi da shinkafa da wake oho
shikenan ta zama sayyada da tarike tarbi ta zama ga wasu alamu sai kaga ana shigo manyan motoci wai ana zuwa ziyara kun ziyarci ƙarya kun ziyarci banza kun ziyarci yar iska kun ziyarci kato in namiji ne mu mun karanta shama'ilul muhammadiyya sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsab mun karance ta kaga jahili murakkabi la yadari wa la ya'rifu annahu la yadari wa huwa aswadun aidan bakin banza bakin wafi wai ya fito ya ce wai yanzu suka rabu da annabi kuma kaga awamu da johal ana ta bibiye shi wan je iba karama kun je iba waran hammata dai wallahi wani fa inda zan tsaya ya tsaya ni kusan zabiya ne ko bakuraishe ma a kansa saboda baki ka dubi da yanda dai Allah yayi nadin nan dai ba yabo ba fallasa ta hasken fata amma kaga wani bakin banza bakin wofi wai wai da su suka rabu da annabi wata shekara za mu wazi Niger muka ga wasu suna ta iyo mun yi murna Allah ya aiko Bahaushe kai mun yi murna Allah ya aiko nace lalle Allah ya aiko Bahaushe ya cuce ku wai Allah ya aiko Bahaushe Allah ka gafarta mana wallahi uwa ba abin dariya bane masifa ce wallahi bala'i ne mu yi taka tsantsan hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad ka ku ga da an kira annabi ai magana ta kare hadisin yana nan cikin sahih bukhari shine hadisi na 3721 ga lambar hadisi nan ka je ka duba an abi hurairata radiyallahu anhu qal anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal annabi Muhammad yace la taqumu as-sa'a al-qiyama ba za ta tsayi ba hatta tuqtala fi'atan azimatan sai an samu wasu kungiyoyi guda biyu masu girma sun yi fada da juna an yi kashe kashe takunu bainahuma maqatalatun azima za kashe manyan manyan mutane da'watuhuma wahida da'wasu da da'wa da ba wani wanda ke kan bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa hatta yub'asu dujjaluna kadhabun za tashi wasu dujalawa magaryata inji annabi Muhammad yace qaribun min 30 kidayarsu sun kusa su 30 kulluhum yaz'amu annahu rasulullah rasulullah kowa daga cikin su yana cewa wai shi annabin Allah ne ko yana tare da annabin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa hatta yuqbadul lil za a dauke ilimi wa taksuru al-zalazil girgizan kasa zai yawaita waye ta qarabuz zaman zamani zai yi kusa ku duba yaushe muke lissafi ramadana wata 8 7 6 5 4 3 2 1 yau kwanan mu nawa kwanan mu nawa yau 5 to muna ne zaka ji ana satin mu 5 wata mu 5 yau raban mu da azumi saura wata 5 azumi saura kwana 5 azumi haka zaka ga Allah na ta matse zamani annabi sallallahu alaihi wasallam yace wata zaharul fitan fitina za ta yawa kuna kallo ƴan uwanmu suna turo sakonni suna kuka a Sudan an fara yanke network wanda ko an neme su ma ba za a gansu ba buɗe wuta kawai ake guduwar wa ashiya bukuratar wa asila fitina ne kawai gashi nan Allah ka gafarta mana annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa yaksura al-haraj wa huwa al-qatl kisa me kisan bai san me kai mai ya kashe ka ba kai da aka kashe baka san laifin da kai aka kashe ka ba duk alama ce ta me ta tashin alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa ta yuksaru fikum al-mal kudi zai yawaita babu ne muke ta roƙon Allah bace nan kowa dai me ko amsa mun mana to za a yi kowa sai ya zama mai kudi inji manzon Allah wallahi kiyama bata tsayuwa sai ka zo kana aramma yace na da Allah zakka ce na fitar ta naira miliyan 5 yace da ma jiya ne shi malaran ma shigo gari kaji ya ce Allah ya kai mu lokacin to Allah ramu Allah ya kai ku kowa zai zama mai kudi inji annabi Muhammad fa yafidu dukiyar za ta malala
awayi gari kana neman wanda zai ansa mutane na cewa da ma jiya ne da ma dazu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kiyama bata tashi sai an wayi gari mutun yazo ya tsaya jikin kabarin dan uwan sa yana cewa ina ma kai cho shine kwanci a cikin kabarin nan Allah karka kai mu wannan lokaci annabi Muhammad yace kiyama bata tsayuwa sai rana ta bullo ta inda take faduwa yayin da ta bullo a bayan mutane to mutane za su yi imani to lokacin in sun yi imanin ba zai amfane su ba shine Allah subhanahu wataala yake ga mana a cikin alqur'ani yake cewa hal yanzuruna هل ينظرون إلا تاويلا يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إذا تودع سوءكم يا أخوي وتعالى ينظرون. هل ينظرون إلا أن يأتيهم أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لا ينفع نفس إيمانها لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام وال الملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور إن آية يسوع تجرى جدا أكو أتشن القرآن الله سبحانه وتعالى تهال ينظرونا با أبن دمتاني سكي جرى دني دكي دمو دكو دكو أكبا كده إلا تاويلة سي تاويلة أبنجيش تاويلة القرآن يوم يأتي تاويله راند تاويلة القرآن زيزو يقول الذين نسوه من قبل وان تسكمن تشهد على القرآن تشنغباني زاس دورا دا تشيوا يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسول ربنا بالحق حقيقة من زنون أبنجيجي سنزو من دقسيا فهل لنا من شفاء شنكومنا دوسما سيتو فيشبع أولنا سنما من تشيتو أو نردو كو أميد مودونيا فنعمل غير الذي كنا نعمل مؤيكة عبند بمؤيكة تابا الله يجعل خسر حقيقة سنتاب يسنيا حصارة وضل عنهم ما كانوا يفترون أبن دسكي جرى يا بچه بس الله يميمي تامنا هل ينظرون أي با أبن دمتان يسكي جرى إلا أياتي هم الله فاتيسي الله يزومس إلا أياتي هم الله في ظلل من الغمام أتكين إنوا تجرججي والملائكة با أبن دمتان يسكي جرى سيزوم ملائكو وقضي الأمر da kuma jiran hukunta al'amari yan wuta su tafuta yan aljanna mutafa aljanna Allah ka samu na da rabo wa ila Allah turja'u al'umur zuwa ga Allah dukkan al'amura suke komawa Allah ya ƙara maimaita mana hal yanzuruna illa an tatihumul malaika ba abinda mutane suke jira sai zuwan malaiku aw ya tiya rabbuka ko zuwan ubangiji aw ya tiya ba'du ayati rabbik ko zuwan wasu ayoyin ubangiji يوم ياتي بعض آيات ربك راند دوس أيون أبنجي زاس زولا تنفو نفس إيمانها رأي كوتا إيماني بزي أمفاني تبا مي دليلي لم تكن آمنت من قبل سبو دبت إيماني تنغ بانيبا أو كسبت في إيمانها خيرا كما بتعيك تعيك الخير تشين إيمان تبا ألا تقول انتظروا كواي جرا إنا منتظرون ألا تلالي مماما سجراني يا كباين ألا ya ku bayin Allah daga cikin alamomi na tashin alkiyama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana akwai bayyanar annabawan ƙarya kamar yadda muka ambata sannan kuma akwai annobar awamir wata annoba ce aka yi ta ci sahabban annabi Muhammad masu yawa
wannan cutar ta corona da ta tawo ta ƙarya inda ta gaskiya ce ita ma alama ce ta tashin alkiyama duk da gaskiya ce inda ta zame musu gaskiyar amma mu nan ƙarya ce kawai fada da addini ne kuma mun fadi lokacin ta kuma ya kure ballatana a kiran ƙarin bayani an riga an gaba yayinta annabi Muhammad yace daga cikin alamun tashin alkiyama yaduwar kudi da gaggauta kashe kudin da mamakin kashe kudin da Allah jama'a mun zo ko ba mun zo ba kankanin yaro yanzu fa sai ya satan 10,000 ya cinye ba tare da kun gane ba Allah ma ya ce 100,000 kwanan nan aka kama wasu yara a nan maraba kananan yara dukkan su ba wanda ya shekara 10 suka dauke kudin adashi 120 kan agama lalibi har sun cinye 20,000 sun cinye 20,000 su biyu wace irin musiba ce wannan wannan yana daga cikin alamu na me na tashin alkiyama dama annabi ya ce li kulli ummatin fitna kowace al'umma akwai fitinar da Allah ke dora mata wa fitnatu ummati almal fitinar wannan al'ummar kudi in dai mutanen mu za su samu kudi to ba abin da ba za su iya yi ba ba abin da ba za su iya yi ba sai yaduwar zina zina za ta yadu maza zina mata zina yara zina manya zina a birni zina a ƙauye zina jahilai zina masana zina mawadata zina talakawa zina shugabanni zina waɗanda ake shugabanta zina gashi nan duka a kasuwa zina gidan biki zina gidan mutuwa zina Allah ka gafarta mana daga cikin alamu na tashin alkiyama akwai yakin turunkawa wanda an ce an riga an yi akwai yakin ajamawa wannan rigimar da ake yanzu a Sudan alama ce ta me ta tashin alkiyama alama ce ta tashin alkiyama dauce amana alama ce ta me ta tashin alkiyama domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza duyyatil amana fantaziru sa'a da an tozartar da amana annabi ya ce ku saurari zuwan tashin alkiyama ku jira annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa alamomin tashin alkiyama karancin ilimi karancin ilimi yanzu idan ka tara malamai 10 da kyar zaka samu uku su raba ma gado da kyar zaka samu mutum uku kuma annabi ya ce inna min ashratis sa'a ayya qillal ilm ilimi zai yi karanci wa yaksura aljahl jahilci zai yawa wa taksura an-nisa mata za su yawaita وكل الرجال ماذا ذا سي ويتا ويبش الزنا زنا ذات واتو ماذا ذا سي كدن حتى يكون لخمسين امرأة على كيوم الواحد او اي غري ماتا غدا 50 مي كولا ده لمرن سو متين ديا ان زو لوكاتي النبي صلى الله عليه وسلم يجي يا دوار كدا كدا ده واكي واكي علامه تي تاشن القيامه تو كنا كلو مي شاي ينزو سي يا دان كنا MP3 din sa ya sa kida masu aski kida mai provision kida yanzu bala'i far dan a chaba yana tuka mashin ga headphone didip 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 mata suna tafa da MP duk alama ce ta me ta tashin alkiyama wake wake ba abin da zai tada maka da hankali kaga wanda yake tatar inashi inashi yana shirin barin duniya amma ga fala ta riske shi wani wakan dan anace wani dan kwairo wani shata wani wakokin nan na yaran nan na Kano su gwanjo ne ko wake musiba maza waka mata waka kaga yarinya tana wanke wanke tana ma uwan miji habaici tana wanke wanke tana mata waka ko yau kasuwa ta watse dan koli ya ci riba di di diri diri di ke ga matsiya ciya ta haifi dan a cikin ta ki aure shi da agoransa 36 ya kawo abinci ci ciki koshi kuma kina ma uwar shabaici wai ko yau kasuwa ta watse wai dan koli ya ci riba ko
kaga yarinya ta dada ruwanka kawai ta zauna ta dauki kafa daya ta dora kan daya ta dan kunna empin ta tana tamamin abin ya motsa wai kaji ya motsa aiko ya motsa sai wata waka ce ta shigo wai abin ya motsa aiko ya motsa yana dukan rai Allah ya gafarta mana yanzu masu maganin kwari sai sun sa kida za a siya ko ba haka bane ba wani abu yanzu in ka shiga kasuwa ka ji kaman ka toshe kunnanka nan kida nan waka nan kida nan waka masu na beb kwanaci na wanda ce dan raje ya ce sauka nace to to in ban ce mai to ba me zan ce mishi Allah ka gafarta mana annabi Muhammad yace yawan shaye-shaye alama ce ta tashin alkiyama ku dubi matasan mu ku dubi matasan mu an gama da mu haka kawai onahoro zai baro a nan bura da singileti daga jeran wando ba ilimin boko babu na addini ba makarantar da yaje zo ya bude chemis turancin ma yanda ka san yana faskariya kaza kaje yana saro shi nayu na dugo to nayu na dugo uban waye ba zai iya nayu na dugo ba dan Allah ba ka suke turancin ba yazo ya siyo sabon fridge yana sai da codeine benalin totalin emzalin decodeine wanda aka sa a fridge kudin shi daban kuma ƴaƴan mu ne ake ta ruguza tarbiyarsu kuma shi besha alama ce ta me ta tashin alkiyama sai waɗannan dogayen gidajen da ake gine-gine duk da munan da sauki ka tafi kasashen duniya ka sha mamaki kaga gida hawa 100 hawa 100 wani hotel da aka sauke mu Umar da nan tafi in na fito ban san daga kai na sama gani nake duk wanda ya lakuto Allah shikenan ba za a ƙara ganin mu ba ma ko kiyaman ta tsaye hawa ne wajen guda 30 malam karasa ya akai aljanu suka dora ginin duk alama ce ta me ta tashin alkiyama bayan nan sai matsewar zamani dan haka kaga a dade ba a yi mutuwa ba kaga a dade azumi bai zo ba kaga a dade kafin a sha ruwa kaga a dade kafin shekara ta zagayo to yanzu sai kaji kawai mallam ebir ya kare sai me nan da ne yake ji ana 2024 25 26 sai shirye-shiryen zabe na gaba wani ayi da su wasu kuma sa riga mu ma biyo bayan su mu da saura in Allah ya yarda mun rike totir akan maganar da'awar nan ni wazi ne kawai ba wani abu ne sai ban san mutuwa wazin nan ne kawai wallahi wazin nan ne kawai wallahi la sani to banda wazin me muke yi banda wazin ba abin da muke yi eh Allah ka gafarta mana to daga cikin manyan alamu na alamu na tashin alkiyama raina iyaye ku dubi wata musiba da ta same mu yanzu iyaye sun koma ƴaƴan sun koma alama ce ta me ta tashin alkiyama anta lidal amata rabbataha anta lidal amatu rabbataha baiwa ta haifi uwar jijiyanta kuma gashi mun zo lokacin ka ji yaro ya fito majalisa yana cewa an yi na shiga gida ko sakin fuska ban yi ka ji dabbabu malamin dabbobin jahilai kenan shi ake kira dabbabu shi a cikin dabbobi malamin su ne kuma a dabbobin ma jahilan ko ka ji wani yana cewa ai shi da ya shiga gida zaka ji hankalin mamansa bai kwanciya sai in ya fita saboda ban daukar raini ban daukar raini ka ji tsinan ne wai bai daukar raini al-imamu Abu Huraira ya ga wani uba da ɗansa suna tafiya sai ya kira ɗan ya ce kai waye wancan ya ce mahaifina ne
yace kuje tafi tare yace yace to zan baka shawara guda uku yace la tamshi amamahu kada ka sike kuna tafiya da babanka ka shiga gaban sa wala tajlis qablahu kada ka sike kuna tafi da mahaifinka ku zo wuri ka riga shi zama yace wala tusammihi bismihi kar ka sike ka kira babanka da sunan sa to yau ba wani wulakanci da ƴan matan yanzu suke yi wai kai ka dauki an samu karuwa ka sa sunan mahaifinka in matarka na jin iskanci ya ta daga yaron ta ta kama mai wasa zakari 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 saboda Allah jama'a yana faruwa ko bai faruwa sunan ubanka ne fa ta san sunan mahaifinka ne Allah ka gafarta mana ka kula ko zaji zasu yi zai wuya zaji kansu sai dai kai ya zage ka zaka ci ubanka to me yana baki ce zai ci uwar shi ba wallahi du alama ce ta me ta tashin alkiyama wata rana wani yaro yake karan mahaifin sauran annabi Muhammad yace rasulullahi dan kudin nan da ake ni fa baban mu yana nan yin kudi annabi yace ya akai yace wallahi duk abin da na samu sai baban mu ya kwaci annabi yace je ka kira mu mahaifinka yaje ya kira baban sa annabi Muhammad yace ma bali ibnu kishkuk me ya da kai da danka yake ka mana karaka ne sai uban ya shiru bai cewa annabi komai ba ashe magana yake a zuciya da ya bude baki yace ya rasulullahi abin da yake zargin ina ci mahaifiyar shi nake ciyarwa da ƴan uwan shi annabi yace da ana an haza ba wannan muka tambaye ka ba akhbirna an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atu uzunaka annabi yace ba mu labarin magana da ka faɗa a cikin zuciyarka kunnan ka bai ji ba ai sai gaban wannan mutumin ya faɗi yace ya rasulullah wallahi ma yazalu allah yaziduna bika yaqinan ya ma'aikin allah allah bai gushe ba kullun yana ƙara mana yaqini tare da kai لقد قلت شيئا في نفسي نافد وتبغنا اشكرنا ما سمعته اذنايا وند كل نبي جبا نبي يقول قل وانا اسمع فدا منا سوراركا وبن يا بوده باكي yana gadautuka mauludan wa qultuka yafian kawai sai ya fashe da kuka da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baci fa akhadha bi talabib alwalad annabi ya cha kuma wuyan yaran wa sallatahu li abihi annabi ya jefa wa baban sa yace anta wa maluka li abika da kai da abin da ka mallaka dinna ubanka amma magana Allahu akbar bane kawai maganar aduba sani maganar aduba sani yadi ya fito kai ka iya yankan yadi ka dinka ba kai dinka mahaifinka ba akwai asararre a duniya irin ka wai in an yi magana wai ka ce ai baba tsoho ne ai yanzu in ka cika yawan duba su you know ka gane yana wani bacin rashi ga dan jahannama kai kana karami fa ko magana baka iya yi sai sun sa ma sugar a kunu sai an sa ma a shayi sai sun lasa yaya sugar taji a baka kasha in kana jin iya shege a daure ka amma dure dole sai ka goshi dan Allah jama'a amma wannan ko ba ai mana ba yaran yanzu ne da suka taso cikin tsiya da talauci amma a da yaran da wani yaran kayan sallah kawai da ake hada masa sai shekara yana sawa baban sa ya masa kala biyar maman ma ta mai kala biyu kakarsa ta wurin uwa tayi kakar wurin uba tayi ya uwan baban shi ya masa kanin baban sa ya masa innarsa ta masa makwabcin sa sai yaro ya tara kaya da yawa an yi wannan lokacin ko ba ai ba mu mun taso muna yara ba komai kuka akai akwai ƙwariya sai an ciro ta da man shanu saboda wadata yanzu akwai yaran da basu ma san kalan man shanu saboda talauci ba a miya sai da nama haka ne jama'a ana gama abincin rana saboda wadata za a dora tukunyar miyar dare miyar kuka sai ta sati ana dima mata ba abin da ta yi amma yanzu miya minti 30 an sauke can an yi ma ya kaga ta fusata wallahi mala yaran yanzu sun yi abinci ne in kana so yarinyar yanzu matar yanzu ce ma abincin mai daɗi siyo indomie ka siyo me
yanda ka san daga kiyama aka dafo ta haka zata dafa ma indomie amma bayan nan ba abin da suka iya sai taliya Allah ka gafarta mana yana cikin alamu na tashin alkiyama wulakanta iyaye sai ka ji wani yana cewa ai ana dafa abinci daga gida ana kai burgewa ne sauna wawa sha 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 yanda ka bude su to a gidanka ijewa mahaifiyarka su to ijewa mahaifinka su to yanda kace da mai aiki a gidanka ijewa mahaifiyarka mai aiki kai kana ganin an yi shinkafa da farfesu a gidanka kila ranar mamanka to tace sha'awa mai alqur'ani yace وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا هيك كرنت سورة الإسراء دوكا 20 دبير الله يكفى والنبي محمد a cikin Allah yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ubangiji ya yanke hukunci kar abota mu kowa sai shi wa bil walidaini ihsana uwa da uba Allah yace a kyautata musu shi yasa imam Sha'abi yake cewa ma ajrabtu ummi fa abarruha yace kai to bar riski mahaifiyata ba ballanta na amma ta biyayya amma alƙawarin da ya dokan wa Allah walakin la asubbu ahadan fa yasubha yace ne wa Allah alƙawari har ummuci ba zan zagi uwar wani ba kar wani ya zagan min uwata kaji wanda suka san daraja iyaye amma mu yanzu da ake zagin iyayen ma hadda tajwidi ala ramma wani da kalkalatu sughra wani da kalkalatu kubra na ci kundun kutumar ai kai ko baka taba zuwa Isra'ila ka zama a kalkalar ma wannan kubra ce Allah ka gafarta mana Allah kai mana rahama Allah ya ce khufid lahu ma janaha dhull min arrahma ka shimfida wa iyayenka fukafukan inuwar rahama i musu timetable ka san akwai bambanci tsakanin shayi da ti mutane ne ba su gane ba duk wanda ya sha shayi sai ya riga ka shiga bayi fitsari saboda ma shayi ya sha amma duk wanda ya sha ti zai dauki tsawon lokaci zaka ga yana harkarsa ijewa mahaifinka gongomin madaran gari ije mai tarwa a kwaba masa kuluma ba wai ka tsuguna ka gaida iyayenka ka basu da yunwa ba shi Allah yake nufi ba wa khafidhu lahuma janaha dhulli min arrahma shimfida wa iyayenka fukafukan inuwar rahama buredin babanku a samo Mr. 212 ya fi taushi akwai yarinya yar wajen Allah ramma duk sanin zai fita ce malam a siyo burodi idan bai ji ba ta ce to want to ta iya fadin sunan buredi ka sawa mahaifinka to want to kuma a shafa masa bulubal a soya masa kwai ko uku ko hudu ga wani dan dankalin turawa shi bai cika faranti ba kuma shi bai yi kadan ba da rana karka sake kawai a dafo babanka abinci a yi mishi a tambaye shi white rice yake so with salad ko without salad au jollof rice tuwon shinkafa yake so ko tuwon simon bita ko sakwara ala ramma ka san ita ko da laramci sunan ta ce da idan za a yi masa tuwon shinkafa mala miyar kuka to a sassara hanta
asata a blender a nika sai a hada da kukar adama da daddare ku daina ba iyayenku abinci mai nauyi suyo kankana apple inabi a dan sa kwakwa da dabino a dan sa abarbaka dan a sa a blender a matsi a ijiyo babanku a kofin tangaran wallahi nan da sati uku da ya ga babanku ya fasa tsufa wallahi sai ya fasa tsufa duba wahala bace ba kwa ganin iyayenmu umra mutun zai je in ya dawo ba za ka shaida shi ba umra saboda can haramun ne ka ci abinci ba nama haramun kadan haramun ne haramun ne kawai wallahi har ka je maka ka dawo ƙarya kake ka gafe wata wannan ruwan dai na gora wanda aka tace shi za ka sha me hada su da fi wata kuma har ka je ka dawo ƙarya kake ka ce an dauke wuta daidai da sakan daya masallaci AC daki AC motar da za ku shiga AC hada hanya aka rubuta lafi makwabci na mallan yana da wata mota da yara sun jingina yayi ta bala'i muka je maka naji ana haram haram nace haram ya tsaya na ba wani waya ta nace da Allah dan mun hoto kafin shiga ya mun hoto nace dan yi mun video na kira shi nace wani da Allah iman sallama a WhatsApp ko ni sako nace ga irin motar ka ana haya a maka ni ma na rama kaga motar zindime miya irin wata irin rafa'i ke shiga wallahi mallam sai kaga balarabe na ga maka yayi doro na ga maka ina haram haram wani ma sai ka shiga yace fi sabilillah ya dauke ka zuwa harami amma nan kafin mutun tsaho kafi shi kiba kafi shi karfi kawai dai yan raciya ne ya samu gurza gurza kunduma kunduma a biyo kan titon ku ana wayyo wayyo ka ki matsawa kuma a buge ka Allah ka gafarta mana yana daga cikin alamu na tashin alkiyama wulakanta iyaye bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yawan kasuwa yana daga cikin alamun tashin alkiyama yawan me kasuwanni annabi yace bayne dai sa'a tabshit tijara kafin a tashi alkiyama ko ina zai zama kasuwa ku kula da kyau yanzu wata masifa da tazo sai kaga mutun ya gina gida ya kashe sama da miliyan 100 amma sai yayi shaguna a gidan gidan miliyan 100 amma wai a waje sai an yi shaguna ba ku ga masallatai yamma ba yanzu na juma'a wasu masallatai sai a ce wai za a dan yi wasu shaguna saboda incomes income ne ko akwai karin s ko incomes ne ko income to ko ma dai yaya ne idan yake gardi ne ban san kan turancin to nan gaba har makabarta sai an yanki wani wuri da an yi mene shaguna duk abin da maza ke sayarwa mata za su fara sai da shi an zo lokacin zaka ga mai gida na kasuwa matarsa na kasuwa mai gida na kasuwa matarsa na kasuwa ƴaƴansa na kasuwa wallahi ina muku rantsuwa da Allah wallazi nafsi biyadihi a jos da ido na naga kuturuwa na sai da wiwi tana bara tana sai da me da kuma sabilillahi to akwai kenan ashe in tayi haka signing kenan akwai ga bara ga wiwi a jos wallahi na ganta kuma yan jos in sun ga kasa din nan sun san matar tana sai da wiwi tana bara to kai ko ba a gaya maka yana ci alamun tashi alkiyama ba ai kai ka san wannan yana ci ya zar ka wiwin nan mata fa in ka ga yanda suke harka wiwi sai hankalin ka ya tashi Allah ka gafarta mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace shirka za ta watsu sihiri tsafi bori ko ina wanda baka taba zato ba sai kaji an ce maka mushriki ne har cikin ahli sunna ka mutun ya tare gemu zaka dauka unguwarsa ɗaya da annabi Hudu ya share wani mala ga asuwaci kukuyi kukuyi kikikiki kukuyi kukuyi kikikiki sai ka kame ziyara ta baza ta kasha mamaki kaga abubuwa abubuwan banta ajibi da ban mamaki wai mutuna da awar shi ahli sunna ne amma duk ran da Allah ya jarrabe a kasuwa ya kaji ya ce an samu ya hannu karansa na dama ko na hagu kuma kai da ka gano an samu ka nuce rema da ka huta
siyasa shirka yanzu fa yau wace jaraba aka zana akwai wanda sai da suka bubokai kafin a zana jaraba wannan bokai a jam kar in ci jam din sai me duwai nan masu kudin da Allah ya azurta su jam suka zana albabella ya san wannan jam kai kai aka bari da jam ka gama jam din ka je kana hada shi da Allah dauke ka aiki mabbi akasarin attajiran mu na jahar Kaduna ba da makarta suka arziki ba saboda inna rabbaka yabsudur rizqa wa yaqdir kuma akwai na lafiya Allah ka gafarta mana annabi Muhammad yace yaduwar alfasha daga cikin alamun tashi al-kiyama alfasha za ta watsu akwai bayyana tsareci mutane ba su dauki bayyana tsareci a bakin komai ba ba mazan ba matan ba yaran ba manyan kaga yar musulmi ta yi wani dinki wai haka kyauna yake wai haka ja ka canta yake wata ta yi ba ita ba annabi mutsiya ce to dama ina ruwan annabi da ke wani dinki ne mala katiba ba ake yankowa sai a dan sa anan kasa kasa sai ya dago abin haka wai ba ta ba annabi wata idan ta dawo gida fa sai ta ce mamanta to na dawo sai a ce to za a yi tara tara wurin cire mata riga ku ma tailori ku ji tsoron Allah ku ji tsoron Allah wani iskancin duk kuke fito da shi Allah ka gafarta mana maza za su koma neman maza luwadi mata za su koma neman mata madugo za a koma ana zina da matattu ana zina da dabbobi ana fiyade duk alama ce ta me ta tashin alkiyama kaji an kama da tiji dan shekara 60 da yarinya ai shekara 3 ya shekara 4 akwai wanda aka kama shi kawai aikin sa daukan yara yana siya ma yara switch da abubuwa a ce ai wani yana da san yara ku ba hankali ku ba hankali ashe gaban sa yake sawa karamar yarinya tana tsotsa har yayi inzali cikin yarinya ya kumbura to to Allah rama mu je akwai yawan ambaliya alama ce ta tashin alkiyama ruwa alama ce ta tashin alkiyama girgizan kasa alama ce ta tashin alkiyama kowa ya ji abin da ya faru a Australia ko Istanbul eh Turkiya kai minti biyu ba akai wata girgizan kasa sai da hankalin duniya ya tashi minti biyu akwai wanda suka ce gaba ɗaya girgizan sakan 47 Allah yi an yi hira da wani mutumi a CNN wannan mutumi magana da ya faɗi ta tada min da hankali aka ce to kai wani wa'azi ka ɗauka ya ce na ga wa'azi jiya aka watso mai kayansa daga gidan haya wanda ya watso mai kayan ya ce yau gani gashi a wurin gudun hijira ba ku gane ba fa jiya attajiri ne shi yau Allah mai da shi matsiyaci jiya ya wulakanta wani wanda ya wulakanta shin yau gasu a wurin gudun hijira tare shi bai da komai wancan ma bai da komai Allah ka gafarta mana yana daga cikin alamu na tashin alkiyama yawar mutuwar mutanen kirki da kun ga a gidanku a anguwarku a garinku mutanen kirki na ta mutuwa alama ce ta me ta tashin alkiyama mutuwar fujaa ana sallah wani ya mutu mutum na cin abinci ya mutu kuna hira da mutum ya mutu ya zo tsallaka titi ya mutu dazu muka rabu da wane yanzu ya mutu ya shiga daki bai fito ba ya shiga wanka bai kai ga cire kaya ba ya fadi ya mutu alama ce ta me ta tashin alkiyama yawan ruwan sama da karancin abinci alama ce ta me ta tashin alkiyama maganar dabbobi nan gaba za ku jira gona magana kana cewa rago yace za a ba mu da sanni ko kuwa nan ba ta dewa wallahi za ka jira goye magana Allah ka jira goye da dusan ne ko babu Allah ya fara wani sai
annabi Muhammad wallahi annabi ne ya fadi wallahi nan gaba ba dadewa za ku baku gane ba Allah rama ba ni aya wai za wa qal qawlu wai za wa qal qawlu akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nas kanu bi ayatina la yuqinu Allah ce wai za wa qal qawlu alayhim yayin da zancen mu ya auku akan su akhrajna lahum dabba Allah ce za mu fitar musu da wasu dabba min al-ard daga kasa tukallimun nas tukallimuhum tana magana da mutane annan nas kanu bi ayatina la yuqinuna cewa mutane dangane da ayoyin mu basu yaqini ba ka jira go yana cewa da dusan ne ko babu Allah ka gafarta mana yan uwa amincewa maciyin amana da wulakanta amintacce annabi sallallahu alaihi wasallam yace sayati alan nasi sanawatun khadaatun yusaddaqu fiha alkazim wa yukazzabu fiha alsadiq wa yutamanu fiha alkhain wa yukhawafu fiha alaminu wa yinqaqu fiha alruwaifida qalu wa marruwaifida ya rasulullah qala arrajul tafi yatakallamu bi amri alamma annabi sallallahu alaihi wasallam yace kumburar wata yana daga cikin alamun tashin alkiyama kun gani a watan ramadan na bana ko ba mu gani ba jama'a kun ga watan ramadana da idan ku bana ko ba ku gani ba da girman sa ko da kankanta alama ce ta tashin alkiyama yaki da yahudawa alama ce ta tashin alkiyama taron dangin kafirai ko a zaben bana mun gani na'am yanda suka matsa sai obi ya zama shugaban mu wa ya ballahu illa ayyutimma nuruhu walau karihal mushrikuna Allah ya ce a Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Sani ya jingir da alkhairi ba ku ce mun ba wallahi tallahi ban gano fikihun malam ba sai da aka gama kidayar zabe ashe arnan nan malam sun gama duk shirye-shiryen su akan mu naka sai naka wai maruru ya ji matsar safe yace naka sai naka to a daidai wannan gaba su da muka zaba Allah ya kama hannun su Allah ya azurta su da mashawarta da kwarai Allah ya sa kal musulunci ya samu feluwa koyi da yahudawa yawan ƙarya mutane maganar su ƙarya tafiyar su ƙarya neman auren su ƙarya auren ƙarya zaman auren da ƙarya kaga mutun yana dariya amma ta ƙarya ce ya daura fuska ƙarya yake yi Allah ka gafarta mana to ƴan uwa sai kuma rushewar Ka'aba alama ce ta tashin alkiyama to daga cikin manya akwai bayyanar Mahdi bayyanar Annabi Isa zuwan Ya'juj da Ma'juj bayyanar Dujjal annabi yace badiru bil amali sab'a hal tantazuruna illa faqran munsiyan aw haraman mufnidan aw mautan mujhizan aw ad-dujjal fad-dujjal sharrun ghaibun yuntazar aw isaa'a fasa'atu adha wa amar akwai zuwan hayaki yoma yace sama'u bi dukhanin mubin ran da sama zata turnike da wani hayaki akwai bayyanar dabba wasu dabbobi ne zasu bayyana su sama kowa alama kai musulmi zaka ga musulunci a goshinka kafiri ma zai gani kafiri zai ce musulmi nawa ka siya kace kafiri nawa ka siyar min shikenan gaskiya ta bayyana kowa ya shaida kowa to daga nan kuma sai maganar rushewar Ka'aba za a rusa Ka'aba zaka je dawa fi a ce eh to tunda ba bijinin yanzu fara ta nan ake farawa sannan kuma sai dauki alqur'ani to a daidai wannan lokacin ba abin da zai rage sai yan iska shirarul khalq to za a yi busa a cikin kaho idan aka yi wannan busar guda uku ne fa iza nufiqa fis-suri nafkhatun wahida wa humilatul ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a fa iza nufiqa fis-suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala يتساءلون فمن ثقلت
ونفق في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفق فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وسبو دلوكة إذن أكي ونن بوسر أتشنك هو تكر كيزاك جعبن دك ونكي فدي يا أيتها الإزام البالية ويا لهم المتمزقة إن الله قد جمعكم في فصل القضاء يا كوز أوكوكي ودن دكوك zagwanye ya kuka susuwa wadanda kuka rijiddike inna allaha qad jama'akum fi fasl al-qada yu allah zai tara mu inda za'i hukunci shine filin mahshar annabi muhammadu yace innakum tusharuna yawmal qiyamati huffatan urratan gurulan guhuman jawanan adishana za'a tara mu ranar tashar al-qiyama zigidir zindir titibiri bir tsirara ba riga ba wando ba hula ba takalmi ba kaciya ba belu ga yunwa ga kishirwa to a wannan rana ne yawma la yanfa'u malun wala banu yawma la yanfa'u malun wala banu ranar da dukiya ba ta da amfani yaya ba su da amfani illa man ata Allah bi qalbin salim illa man ata Allah bi qalbin salim sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya Allah ka kubutar da zukatan mu yawma tajidu kullu nafsin yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara ranar da kowace rai take ganin abin da ta aikata na alkhairi a halarce gaban وما عملت من سوء أبن دتعيك تاممونا تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويهذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد يوم تأتي لا يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها رانا دزات زكوة رسيتا إجاهية دكانتا كي كانك سيكا إجاهية دكانتا وتوفى كل نفس ما عملت زامو تيكا ما كوة ريدة أبن تايكتا وهم لا يظلمون بزازا لنتيتا با يوم تاتي لا تكلم يوم تاتي لا تكلم نفس إلا بإذني يا أجي فمنهم شقي وسعيد رانا رزاتا زو لا تكلم نفس إلا بإذني با وان دي إسي مغانا أبيلن القيامة سيدة إذن هو الله فمنهم شقي وسعيد أتشم أكوي ين الجنة أكوي ين وتا الله كسام تشي ين الجنة رانا رزاتا تو يوم تبيد وجوه يوم تبيد وجوه وتسود وجوه يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم ندوي السماء كتي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون yan uwa wannan ranar ne Allah ya gama rantsuwa alqur'ani da yazo kanta sai yace me la uqsimu bi yawmil qiyamah Allah yace la uqsimu bi yawmil qiyamah ba sai na rantsi da ranar tashi alqiyama ba ka yarda ba ka yarda ba ka shirya ko baka shirya ba kana so ko baka so Allah yace za ta zo annabi Muhammad yace innakum satamutuna kama tanamun zamu mutu kamar yadda muke kwanciya bacci watub'athuna kama tastayqizuna za a tashe mu za a yi tashin alkiyama kamar yadda muke tashin bacci za a yi sakamakon mai kyau da kyakkyawa za a yi sakamakon mummuna da mummuna Allah ya ce wala uqsumu bin nafsil lawama ba sai na rantsi da rai wacce take zargin kanta ba domin rai ta kasu kashi uku ay hasabul insanu allan najma ifama dan adam bai tunanin za mu tattara kasusuwan sa Allah ya ce bale ya qadirina ala an nusawiya banana mu masu iko ne farcanka sai Allah ya saki maka shi bal yuridu linsanu liyafjura amamahu dan adam yana buran ya fajircewa abin da ke gaban sa yasalu ayyana yawmul kaje yana tambaya yaushe za a tashi alkiyaman ne ai mu an dade ana ruwa kasa na shanyewa kuma ai daga duniya sai ina kaduna ko to a kawo za a sauke ka nan in ka zo kawo kuma akwai motoci biyu akwai motar makera akwai ta nasarawa ko ba mu da unguwar makera a kaduna wuta kenan ba mu da nasarawa aljanna kenan Allah ya kawo ka Kaduna da mu za ka hadu yan uwa wannan ranar mu yi tattalinta da me da gaskiya
da amana da cika alƙawari da biyayya da da'a da kyautatawa iyayenmu da kyautata makwabtakan mu da kyautata mu'amalar mu da kyautata kasuwancin mu da tausayi da jin kai da tunanin na ƙasa da kai da rashin hangen na sama da yi wa ƴan uwa al'ummar musulmi fatan alkhairi da tunanin ko yau ko yanzu Allah zai iya saukar maka da ajalinka ƴan uwa ni kan muqaddima nake ga waɗannan sun zo sun min tarereniya da jajayen riguna anil yamini wa anil shimali ولو أرادوا الخروج لا ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القائدين قد يعلم الله المعوقين والقائلين لإخوانهم هلم إلينا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون الباس إلا قليلا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله من صور ركراتو دقاء الشيخ القاضي أبو بكر صالح زاريا واندا يقبا تردى باسينا بدي موضوع إمبا قواد ياجي تردى على رمى محمد رابي وغيزاوا منا غوديا akarmakum Allah baka gama ba tukuna dan akwai masu tambayoyi amma tambayoyin ba za mu ma mutane da yawa ba biyo ci mutum uku ba ina ganin ta nan bangaren akwai wanda yake tambaya sai gabatar da tambayar sa nan ma sai mu dauki mutum daya nan ma mu dauki mutum daya dan haka idan akwai mai tambaya sai gabatar da tambaya ana filin tambayoyi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh آمين آمين بسم الله حللني كاجي زي روشا كراتمو حللني منين يا دليلي ودوما الدهر حيث ما دار ينده زماني يا جويا ده الامري تو اجويا متكر بيزو ده سابن الله با اصلن سوره تا هوتو حرام ني اما ينزو ده دنيا تا cigaba duk yana cikin alamu na tashin alkiyama yanzu wannan karatun kafin mu fara akwai wanda na kira na ce ya kama wannan fejin da aka dora karatun ta farkin magabata yana Istanbul ne yana kasar Turki daga turki duk karatun da muke yana dauka da shi aka fara karatun da shi aka kare to abokan zaman mu da wannan suka tallata addinin su to in dai addinin za a tallata babu laifi a ciki amma tsuran hoto wannan gundarin hoto haramun ne a musulunci wannan na sha'awa da ake ya iji bai da asali a musulunci wallahu a'lam Allah ya dace da mu نعم وعليكم السلام نعم إيه نعم غاشي سر غاشي الرسول تو إذا هو يناسو يني ما جانا ني أكان كيو تتاوى إياي تو شيلو كتشن دا سر لو كتشن سر الرسول lokacin shi bai ma san ciwon kansa ba gashi kuma shi yanzu Allah ya rufa masa asiri su kuma sun mutu ya zai yi idan babanka na dawa to rike shi a matsayin uba in yana da kani rike shi a matsayin uba in mamaka na da ya rike ta a matsayin uwa in tana da kanwa rike ta a matsayin uwa al-khalatu bi manzilati al-um haka annabi yace
wato khala yar uwar uwa tana matsayin uwa ce dan uwan uba yana matsayin uba ne in duka babu abokanansa zabi mutun daya kyautata mushi kawayen mahaifiyar ka samu mutun daya kyautata mata in su ma duk sun mutu samu wanda kake tunanin shekarunsa ya kai shekarun mahaifinka kyautata mushi Allah zai kai wa zai sa maka ladan ka kyautata ubanka a cikin kabari haka in uwa ce samu wata dattijuwa wani aikin alkhairi gina masallaci jaran makabarta dasa bishiya tona bowl rijiya alqur'ani a masal duk wani aikin alkhairi siyada niyyar Allah kai ladan kabarin su Allah zai musu wallahu a'lam Allah ya dace da mu na'am wa alaikum assalam na'am zakar fi da kai na'am na'am a'a akwai kaulani an fara azumi da mutum sai Allah ya mushi rasuwa to kuma gashi ana so a fitar masa da kono to shi za a yi masa sadaka amma ita wannan zakar fi da kan me rai ake yi mawa banda matacce wallahu a'lam na'am wa alaikum assalam eh nan bangal bismillah bismillah نعم نعم ينا تنبايا ina hukuncin kirista yace in musulmi ya ci zabe shi ko sai yayi alƙawari zai shiga musulunci sai kuma Allah ya sa musulmin ya ci zabe sai ya shigo musulunci ina hukuncin shiga musuluncin sa daidai musulunci mun karu ya shigo a daidai oyoyo oyoyo a musulunci muna masa lale muna masa marhaban irin wannan ya kamata a dinga koyi kwanaki na samu wasu sun yi mujadala akan kwallo wani yace in wane yace shi ya musulunta wani yace shi kuma in wane yace ya zama kirista to kuma sai wannan yace kaga ya zama me ya zama kirista ka riga kai ridda to mutane suna sakaci da bacin su da dama wasu bacin su shi zai kai su huta Allah ya kare mu Allah ya tsare mu a samu mutun da ya zama wuturi shine na karke na'am سيوا وعليكم السلام كاني نكركي نعم ايه أبا الله أما سلفا wannan shekarar bayi da kokobo matsiyaci ne shi bai da kosisi sai shekara ta zagayo Allah ya buda masa to zai fidda tabara a ya in yau ba kwanan mu biyar da yin sallah ba turan sallan baka da hali sai yau Allah ya kawo fa ta yi shikenan an dauke maka je ka sai balango kai ka diba Allah ya bada lada shikenan assalamu alaikum to wa alaikum assalam to insha Allah yanzu akwai mutane biyu kawai zan ba su dama za su yi jawabai bayan wannan jawabi insha Allah sai addu'a sai mu yi sallah naka zan fara da shugaban kungiyar likitoci na hakori na Najeriya gaba daya wanda kuma shine ainihin alkali sakataren alkalai na musabaka na jihar Kaduna gwani Badamasi Hamza a karbi kuma Allah sai ka zo domin ka gabatar da jawabi gwani ta su mallam ai ko ihu ne sai ka bada da larabci التكبير الله التكبير الله التكبير الله دو وني ليكيتان هاكوري ان دي ا نيجيريا يكي تو كركشين سي يكي غاشي على رما غا كودي غا تشو غا سمرتكا دان الله جماعه غا سنه ما يي فارين تشيكي كو ما يي باكين تشيكي يزو دان الله بكو جي دادي دي تساي ا غبانكو با بني زغا منا اكرمك الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نفارا وادتشوا اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون وجعلني خيرا مما يظنون بايان حكا باان دوغان جوابي رزين كواي مالا منا غوديا أمددين ƴan kwamiti na da'awa na wannan masallacin muna godiya da malam Allah ya sa ba nan nake ba nakan zo ne duk
lokacin da mallan zai zo yi muhadara muka yi magana da Alhaji Ibrahim ina samun labari muna godiya Allah madaukakin sarki ya kara lafiya Allah madaukakin sarki ya kara wa mallan hazaka da kwazo wurin ci gaba da da'awa Allah madaukakin sarki ya karba daga gare mu gabaki daya Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya hada fuskokin mu a gidan aljanna al-firdaus assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh babban malamin mu wanda kusan shi yake gabatar da nasihohi a wannan masallaci shi ya gabatar mana tafsiri a wannan masallaci masallacin da yake hamsu salawat nan ma shi ya gabatar da tafsir shekaru kusan akalla shekaru 5 yake gabatar da tafsir dan haka zan yi afan da wannan dama domin kira الشيخ آدم جبريل الزاهدي دومين يسوي قبات الجاج جواب يسا تو الحمد لله منا قد يقى الله سبحانه وتعالى يا نونا منا وانا اللوكتي وما ينونا منا وانا رانا منا روك الله سبحانه وتعالى يا منا دتنا نئمومينا شي انقبات الدى dan uwana abokina amini da malam badamafi aga ce likitan hakuri to ni kuma likitan me zan zama uhu tunda shi yana da hakuri to kaga ni ya kamata ni ma zama to Allah ya wani dacewa to alhamdulillah muna cike da farin ciki wanda yake musamman a ce committee na da'awa na wannan masallaci wannan abu ne wanda yake aka fara shi shekara biyu zance na wa'azin goren sallah kenan wancan lokacin an yi na karamar sallah aka zo aka yi na babban sallah kuma aka yi na ya zama da cewa ga wannan kuma ana yi to kuma duk lokacin da mutum ya kalla sai ya ga kullun ana ta ƙara ci gaba kaga shi kanki gashi mallan ya zai in ya lura da halartar da aka yi bara da kuma na bana kaga akwai bambanci akwai lokacin da ya gabata nakan yi tunani a nan masallacin in za mu gayyato malamai hanya mazanna za su zauna a sauraron karatun mu kuwa abinda tunanin da nake kenan ga malamai muna da su wanda za mu shigo da su a zo a mana karatu mu amfana to amma muna tunanin waɗanda za su zauna a sauraron din to kaga Allah subhanahu wa ta'ala ka wannan fikira ta dalilin shi Alhaji Ibrahim Bashir wanda yake shine shugaban committee da awan kuma a kullun ƙara daukaka ake abun yana ƙara habbaka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi nakan yawan fadi wanda yake ba wai dan yana nan ba da kudin shi yake amfani abubuwan da ake gani ana yi kudin shi yake sanyawa a ciki ya sanya kudin shi ya bada na abubuwan da za ake da bukata ko a ce ma in wani abu ne a ce a masallacin ma ana da bukata zai bada kudin shi sa'annan hatta mu da muke gefe a bangaren committee kuma wani lokaci ya ebo ya ce ga wannan aje a shafi wata dan da haka yana matukar kokari na fita nake ga mu wannan ke cewa ta da azumin nan shayi da aka dinga sha a gidana wanda yake gidan uwar gida kenan na'am shayin da aka dinga sha a san shayin wanda yake galibi za ga Alhaji Ibrahim ne ya hado kayan shayin ya kawo muka dinga shan shayi haka nan da azumi Allah ya saka mishi da alkhairi eh to akwai bambanci ne to ti muka sha Allah ya bada dacewa to a tsakanin da Allah muna cikin farin ciki sosai akwai limamin mu na wannan masallaci wanda shi ke shine jagora Mallam Yusuf Abdalla Allah subhanahu wata'ala ya kara mishi lafiya wanda yake duk abubuwan da ake yi idan ba a samu dattijo irin su Mallam Yusuf ba abun ba zai tafi ba saboda dattijo ne bi ma'anar kalima kuma yana daga cikin abin da ya sa muke girmama mallam za ga duka cikin mu in wani zai tafi wa mallam rashin kunya to da mu za a yi fada saboda mallam dattijo ne eh inda nanatawa dattijo ne domin akwai dattijo akwai wanda yake ba dattijo ba akwai tsoho to mallam dattijo ne
daga yana da abin nan din a ce di ina gaskiya take ina ne za a ci gaba ina za abin nan za ga haka malai yake tafiya kuma an sani ga malam Badamafi wanda yake watar muna fira da shi yake ce mun tun ana faban tasha yake cewa malam watar rana za a yi sallar tahajjudi shi ya fara tura shi gaba tun a faban tasha to shi fa idan an ga muna yin abu anan a ce ko ana ba da abin nan to galibi in wani bai sani ba zai dauka kawai anan aka fara malam Badamafi ya ce mun aka zo tahajjudi akwai wasu malam ya ce mishi idan an zo yau na ce maka bismillah ka shige irin ana zuwa domin ya cancanci ya ja din to amma kuma wasu sun take shi dama kuma haka ake samu malam ya tura shi gaba ya ce da ya ja tahajjudi yake gaya mun wani ma'aikatan refinery ya dan bashi bandir da ya ji dadin irin abu ne ya ce muna da yara irin wannan dama ce a lokacin a gida sai da aka yi farin ciki sai wannan kuɗin da aka bada aka dinga babbadawa ana rarraba mutane a karasa mishi albarka kaga kuma gashi albarka ana gani to wanda haka irin abubuwan da su malam suka yi wanda yake ni kanje kai na shi ya jawani ya san tafsiri anan ya ce mun yi in shekara ta zago ya ce yi haka ya daura ni ya jawo ni ya sanya ni ya ce na'ibi ina gari ban kai matsayin na'ibi ba ni ma aka sanya ni malam Adamu shine na'ibi gana da tijo wanda yake za a ganshi dama shine na'ibi anan masallaci ya zama cewa shekaru sun ja yace na ce a hakura a kyale ni yace in ya zo ma ganin littafin shi ma yana mishi wahala saboda irin idanun sun tafi haka nan ga kuma karfi ya ja to malam za ga shi ya jajjawo mu muke abin nan kuma shi ke ba mu goyen baya aka ga muna abu to shine za ga da goyen bayan shi muke wannan abu yanzu yana karaye shi malam ya je garin karaye Kano kenan an mushi rasuwa wanda yake can ya je sai gobe zai dawo kamar yadda ya gaya min insha Allah Allah ya dawo da shi lafiya sannan kuma a yau Allah ya ma baban ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da su yana cikin kwamitin da awa din nan shine malam Sani Gogowar wanda aka fi sani da sanin Qur'ani ko kuma sanin direban Qur'ani malam ma ya san shi to yau Allah ya mahaifin shi rasuwa da safe shi ma da zumu aka mishi sallah wanda yake karfe 10 na safe aka yi jana'izan shi Allah ya ji kanshi duk muna fatan a sasa a cikin addu'a bayan an yi wannan jana'iza kuma lokacin bayan la'asar kuma aka yi jana'izan a Sheikh Imam Abubakar Salihu Getso wanda yake limamin masallacin ungon mu baban su Mahan Nasir kenan Mahan Nasir Imam Al-Madani wanda yake Mahan Nasir yana zuwa nan ya sha mun shagaito shi zai karatun mata a lokacin maza basu farko ba basu amsa ba ba a samu wannan kwamitin ba lokacin ana mata muke kawo Mahan Nasir ya zo anan sai kuma irin wata daura da muka shirya lokacin ya zo ya mana to amma shi ma wata insha Allah zai zo na maza Allah ya faka da alkhairi ba sai na ja da yawa ba in Allah ya kai mu ranar Juma'a muna fatan a ƙara fitowa sosai akwai wani wa'azin goren sallar wannan ya fi a ce ana baka ƴan dubu-dubu a Dr. Sheikh wannan Dr. Umar Mansur wanda yake shi zai zo ya gabatar da wannan karatun a nan gurin Sheikh Dr. Umar Mansur shi zai zo ya gabatar da karatu ranar Juma'a kuma a zo za a sha karatu insha Allah a ranar Lahadi kuma akwai Sheikh Abdulaziz Tahir Abdallah wanda yake shi ma Madina ya karatu shi zai zo ya gabatar da karatu ko da muna gurin jana'iza tare da shi muna magana kuma karatun insha Allah ranar Lahadi zai zo ya karatu Allah ya kawo shi lafiya muna fatan a karfafa mana gwiwa a dinga zuwa din ila nuridu minkum jaza'an wala shukura mu dai ku dai zo din Allah subhanahu wa ta'ala ya kara ma wannan masallaci albarka Allah ya kara ma wannan kwamiti albarka Allah ya kara ma kwamitin masallaci wanda yake akwai iyayenmu wanda suna ba mu gudunmuwa duk ana abubuwa tare da su zaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu albarka wannan shine abin da zan faɗi a takaice wallahu ta'ala alam assalamu alaikum shikenan shugaban kwamitin da'awa sai ka jawabin godiya yawa shi Alhaji Ibrahim Bashir shi ke jagoran ainihin wannan kwamiti namu na da'awa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنواع مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته منا قارا جدد قوديا مغا الله سبحانه وتعالى أبسا غاني إمومين دي منا بايان حكا زميك قوديا تما سمان غا شمالا شك سالو أبكر زاريا واندي أمسا منا وانا غيتا a bazan manta ba kusan wata ɗaya da suka wuce farko-farkon azumi na kira malam
na roki malam aziki malam yazo yayi mana karatu na goren sallah kuma alhamdulillahi duk da cewa akwai invitations da yawa da suke tare da malam kawai abinda malam yace mun to dan Allah ka dinga dan tuna mu saboda yanayin aiki gashi kuma wannan karo an tura malam nesa inda ya gabatar da ainihin tafsiri muna fatan Allah ta'ala ya saka mu malam da alkhairi Allah ya ƙara mu malam albarka da rayuwansa da iyalansa da sauran ƴan uwa da dalibai gaba daya alhamdulillah malam adam Allah ya masa albarka malam adam farko kamar yadda jama'a da yawa kila suna da labarin Allah rahma Muhammad Rabi'u Gezawa da yawa wasu ba san shi ba amma suna jin sunansa Allah rahma Muhammad Rabi'u Gezawa shekaru masu yawa ni na san shi a munbarin izala a matsayin Allah rahma tun kafin zuwan su malam Adam Jibril shi ma Allah rahma ne na izala a baya so Usman Rabi'u Gezawa su ne suke sama da su ga malamin mu malam Badamasi Hamza Allah ya marayuwansa albarka gashi dan uwa ne abokin mu ne amma wallahi haka muka je muka rinsuna muka koyi alqur'ani a wurin sa Allah ya kara masa albarka sauran ƴan uwa musulmi irin su alaramma ma'an shehu marabarido tun muna kanana muka san su a wannan aiki bi ma'ana wayannan abubuwan da muke gani su suke kara kwadeta mu har muka kawo wannan saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya karbi rayuwar mu akan wannan hanya jama'a za a ga na tashi wani bawan Allah ya zo na a kujerana an ce gaba da gabanta alhamdulillahi Sheikh Zubair Abdullahi shine babban shine sakataren dan fodiyo haka suka janyo ni suka sanya ni a cikin committee dan fodiyo da haka Allah ta'ala ya azurta ni da wasu experience wanda ya na kira mutane muka zauna muka ga al'umman garin Rigasa musamman nan yankin Allah ya azurta mu da mutanen kirki da kananan yara Allah ya ba su alqur'ani da yawa daga ciki Allah ya ba su tarbiya to me zamu zauna mu makan mu fada ni wani abu wanda zamu ce muki kawunan mu da al'umma wannan shine musabbabin kafa wannan committee na da'awa mun samu goyen baya daga cikin ɗaya daga cikin yayin mu shine Alhaji Suleiman Namadi da Malam Ahmad Misau Alhaji Sanu Gogori sanan sanin qur'ani da muka fi sanin sa wanda Allah ya yi mahaifinsa rasuwa yau din nan Allah ya gafarta masa malam muna godiya muna fatan Allah subhanahu wataala ya kai ka lafiya kuma muna fata duk lokacin da muka gayyaci malam insha Allah malam zai amsa mana gafiyata da izinin Allah sauran al'umma da suka halarci wannan majalisi muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi kuma Allah ya kara mana kwarin gwiwa akan san addini Allah ya kai kowa gidansa lafiya السلام عليكم ورحمة الله تعالى. الحمد لله شكرا ما سجوابي سن كملا تشين يردم الله سنروى نمو هادرا إن شاء الله ران الجمعة دكما ران الله دي كما دا أيني ما لي بياني تو كمان غوبي إذن الله يكيمو ما لن دي غبات دوان نمو هادرا أوان نمو صلاة شي غوبي إن شاء الله باين سلم مغربا أكوي ونمو هادرا وان دزي غباتر anar gasa titin Abuja Road in ka haura can akwai inda ake cewa kwana mai dabino daidai option yan banga na kwana mai dabino akwai sabon masallaci a wannan wuri insha Allah bayan sallar maghrib gobe in Allah ya da malam zai gabatar da muhadara a wannan wurin dan haka wanda ya zo nan sai ya sanar da wanda bai zo ba sai mu hada wajen domin mu halarci wannan muhadara bayan haka akarmu kumalla mata tinjiya suke sanar da ni cewa dan Allah nema musu izini malam dan haka insha Allah malam zamu nemi izini domin suna so su ma gabatar da musu da gabatar da mahadara to insha Allah mata malam ya ce ku sa rana insha Allah malam zai zo domin ya gabatar da mahadara aksar da mahadaran mata yauci da safe ne yake to insha Allah ana sa lokaci insha Allah za a sanar da malam to malam zan kira malam Adamu domin zai rufe mana addu'a akarmukum Allah malam Adamu malam ka Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ga masu so su samu audio wannan karatun.
zan fadi nan ba in yaso sai kowa ya dauka sai a mana sallama a ce masallacin zahir da ya wadatar number ita ce 0806744 3973 0806744 3973 sai a ce masallacin zahir shikenan to mallam kafin mallam ya addu'a dan dan ce wani abu kadan game da mallam Okay. Wato abin da nake so in ce game da mallam shine dazunan a gabatar da ni likitan hakuri da mallam game da wannan harka na da'awa ba da jimawa ba kudancin Kaduna da kai sani dai wurin da yake shiga yake wahala mallam yana jagoran musamman ni da shi da ainihin wannan muna shiga cikin dajika ƙauyuka ƙauyuka muna zuwa muna kwanaki a wannan wuraren zamu yi tafiyan kafa na tsawon awanni cikin daji karkashin jagorancin mallam to akram kuma Allah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم بعد وبعد واتو وين ما سمعنا كراتو دم يجمع بقية بسرا نع الله يمنك البركة مغودي قري قري الله يشمك البركة ديك وعي حالات وانا كاسولة غابر تامسا لا يهمنا زنبانسا لا يهمنا بقية ده الله يسعد البركة شو وانا كراتو ده كي الله قاريم ده وانا كراتو الله يمنك البركة la ka daukaka ku akan wannan aiki naku la kara muku daukaka da ilimi wannan da tije ijabaki in ka ji jan bakin ba za ka ci bane sai ka mace wannan dan shekara 18 ne in baka zo ba za ka taya cewa ai da tije bane za ka zama dan shekara 18 ki jan bakin amma ina da tije muryar daban jikin daban muryar daban Allah ya sa albarka mun gode kware mun karanta Fatiha gaba daya mi sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين كما أمهد من خمد مجيدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار ربنا تكن سبنا تكن سبع الدعاء الفاتحة